Ya Sarki Ali, kana ganin videos din nan na interview din nan suna yin kyau ko? Tun da ido hudu da kai wallahi sai na kashe ka. What? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoyana na faɗan duniya, barkanku da warhaka. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ku je YouTube channel ɗina, ku yi min subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa mai suna Official Sule Goma. Idan baka YouTube, da ka iya zuwa Instagram, ka rubuta Official Sule Goma. Ka yi following ɗina, akwai videos ɗina a ciki ka kalla. Idan baka Instagram, da ka iya zuwa Facebook, ka rubuta Real Sule Goma. Ka yi following ɗina, ka yi liking ɗina na page, ka kalli videos ɗina a ciki. Idan baka Facebook, da ka iya zuwa Twitter, nan ma akwai videos ɗina a ciki, shi ma ka rubuta Official Sule Goma. Idan baka Twitter, da ka iya zuwa WhatsApp, ga number na a ƙasa, da ka iya ɗauka domin turo ma videos ɗina a duk inda kake. Na gode.